Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Farfajiyar Arewa. Wa'inan da kuke gani DJ Khaled ne da Tyson da kuma mahaifin Tyson. Nan wata bidiyo ce da ake maganar hangos da aka yi a Saudiya akan sun je saukar da Umrah. To, ku biyo mu don ƙarin bayani. Wannan mutane guda ukun da kuka gani sun yi harami suna so za su je ƙasar mai tsarki wato ƙasar Saudiya su sauke umararsu. Dukansu ba ƙananan mutane, kowannen su manyan celebrities ne na duniya. Wannan na tsakiyar da kuke gani shine DJ Khaled, shahararren makiɗi ne a ƙasar America wanda yake buga gangarsa a ƙasar America, wanda in dai kiɗa kake a wannan duniyar to ka san waye DJ Khaled kuma ka san mai gidanka ne, domin a hasashe a yanzu halin da ake ciki babu wani makiɗi kamar sa. Shine yake kiɗa, shine yake buga su Lil Wayne, Cardi B, Quavo, Nicki Minaj, 6ix9ine da dai sauransu. Kusa America akwai tarin mawaƙa da yawa, ba zan iya fara muku su ba, to amma dai su yawanci manya-manyan celebrities ɗin America nan shi yake buga masu kiɗa. Ka san ko wanda yake buga wayannan mutanen kiɗa in dai makiɗi ne ka san cewa nan mai gidanka ne. To gashi nan yayi harama yana so zai je ya yi aikin umararsa. Da dai wani labari ma da nake ji an ce asalinsa dan kasar Saudiya ne, to sakamakon sharholiya da wani abubuwa da ya dinga yi sanya Saudiya ta yakice shi daga jikinta. Ta ce da fa na ji an ce ta haramta mai shiga kasar Saudiya, amma sai gashi yanzu kuma ya yi harami zai je sauke umararsa. Na gefen kuma da kuke gani mara glass din shine Tyson. In dai dan kake ka san kai dan damba ne, to wannan mai gidanka ne, domin Tyson shine shugaban yan damba na duniya baki ɗaya a yalin da ake ciki a yanzu. Kuma ba da daewa yayi wani fim din India Liga, wanda a cikin fim din ma ya fito a cikin shugaban yan damba na duniya. Wannan mutumin mashahuri ne, shahararre ne, da ba musulmi bane, Allah ya zarta shi da karban musulunci. Yanzu ya zama musulmi dan uwan mu, gashi nan yayi harama zai je Saudiya ya sauke umararsa. Shi yasa ake cewa idan kaga mutum yana aikata wani abu ka mai addu'a, kada ka aibata shi ko ka ce wani abu, domin baka san ni'imar da Allah ubangiji ya mai ba. Kun san dai cewa zuwa umara ko zuwa aikin haji kiran Allah ne, kai da kuɗin ka ma wani bai isa ya je ba. Allah ya samu dace. Mun gode da jimirin sauraron mu. Kar ku manta ku yi mana subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da kuma commenting domin in mun yi posting ku zama na farkon gani. Mun gode, muna sake godiya daga ofishin Farfajiyar Arewa.